Farar Aniya TV. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ma abota wannan tasha tamu ta Farar Aniya. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo wanda za mu nuna muku waya zafafa wadda tafi kowace waya tsada a duniya a wannan shekara ta 2020. Amma kafin nan da Allah muna roƙon ku duk wanda ya zo channel ɗinmu da ya mana subscribe saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin waɗannan da ma sama da su. Sa'an nan za ku iya danna alamar ƙararrawa duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku. To a wannan shekara ta 2020 an yi ittifaƙin wata waya ƙirar iPhone wadda ita ce tafi kowace waya tsada a duniya. Wannan waya ana kiranta da Falcon Supernova iPhone 6 Pink Diamond. Wannan waya darajanta ya kai kimanin dalar Amurka miliyan 48.5, wanda idan ka kwatanta ta da kuɗinmu na Najeriya, kuɗinmu naira zai iya kaiwa naira biliyan 180 da wani abu da miliyoyi irin 20 da wani abu nan ko 30. To a takaice dai kaga za ta kai naira biliyan 180 da miliyan 30 ko miliyan 20 a batta a haka. To kaga ba karamin kuɗi bane ba, wayar da za ta kai wannan kaga ba karamin kuɗi bane. Wannan ga wanda yake kasuwanci ma yake da wannan kuɗin kasurgumin mai kuɗi ne, balle a ce kuma kuɗin waya ne. To wannan waya kuma an yi ta ne musamman ma wata matar wani miloniya a ƙasar India, wanda matar biloniya ne ma mijinta, wanda aka sarrafa mata wannan waya a kamfanin iPhone. Aka yi mata wannan waya, ita ce wayar farko da aka taɓa yi irin wannan wanda tafi kowace tsada. To wannan kenan dangane da wannan. Idan bidiyon ya burge ku za ku iya mana like, sa'annan kada ku manta ku mana subscribe na channel ɗinmu saboda samun ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin waɗannan da ma waɗanda suka fi su. Idan kuna so za ku iya yi mana comment kuma ku tambaye mu abin da kuke so ku tambaya, ko ƙarin bayani ko neman wani sani dangane da abin da muka bayar ko wani abu daban, muna nan za mu kawo muku. Idan kuna bukata za mu iya kawo muku jerin wayoyi guda 10 wanda suka yi fice suka fi kowace waya tsada a duniya, amma sai mun ji daga gare ku tukunna a comment ɗinku shine zai nuna cewar kuna bukata mu kawo muku. Mun gode. Sannan bayan subscribing za ku iya danna alamar ƙararrawa domin lokacin da muka ɗora sabon bidiyon mu YouTube za su sanar da ku.